أعوذ بالله السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم هذا من يتمنى إليك يا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم wannan majmu'a masu tarin albarka manyan malamanmu da manyan zakirai sha'irai da ƙananan almajirai irin mu, barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana mai tarin albarka. Alkhairin da ke wannan rana Allah Ubangiji ya haɗa mu da shi, sharrin da ke wannan rana Allah Ubangiji ya raba mu da shi, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dukkanin abin ki Allah Ubangiji ya mana katangan karfe da shi, albarkacin annabi da alkur'ani. Yan uwa, mun ƙara dawowa da wani sirri muhimmi, mashhurin sirri. Idan kai ɗan kasuwa ne kana son jama'a, ko kuma a fannin abubuwan ka ne kana son jama'a da sai sauransu dai, insha Allah za ka iya yin aiki da wannan. Ko kana makaranta ne ko kuna wata mu'amala da ta mutane haka, kana so ka samu jama'a sosai, ta wannan za ka iya amfani da wannan mashhurin sirri, mujarrab cikin yardar Ubangiji. Yadda ake yi kamar yadda kuka ga mun rubuta shi, lallai haka za a rubuta shi. Wannan mimun ɗin da hakurin da kuka ga an buɗe annasu ake sawa a ciki, ma'ana jama'a kenan, annasu. To idan dai ka rubuta ka sa wannan, amma kafa uku ake so a yi. A samu farar takarda kamar yadda kuka ga mun sa farar takarda mun yi rubutun, haka za a samu farar takarda a yi rubutun, sai a rubuta kafa uku sai a yi laya. Idan kai mai yawo ne, sana'arka mai yawo ne, ko kuma kai mai yawo ne haka waje kana son jama'a, to ya kasance ka je a rufa ma layar. A rufa ma layar ta kasance tana jikinka. Insha Allah jama'a sai ka ture sai kana gudu. Haka zalika in kai ɗan kasuwa ne za ka iya lanƙayewa a shagonka, in kuma kasuwancinka na yawo ne za ka iya barinta a jikinka cikin yardar Ubangiji. To Allah Ubangiji ya dafa mana, Allah Ubangiji ya shiga lamarin mu, alfarmar Sayyidu Sadati. Masha Allah. Yan uwa ku ci gaba da bibiyar mu a wannan channel mai tarin albarka. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku manya-manyan sirrika. Ta izinin yin aiki da wannan shine a yi mana sharing. Idan kai bako ne ka yi kokari ka danna subscribe don samun